To barkanmu da sake saduwa akan YouTube channel dina mai suna Esyba. To magana muka zo da shi akan plugin esyba. To yanda zaka cire esyba wanda yake sama wayanka, ko kai activate din shi ko kuma ka hana shi aiki. To sai ku biyo mu a wannan video, zan nuna muku yanda ake cire esyba akan waya. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana sharing zuwa sauran group Instagram, Facebook, WhatsApp da Twitter, saboda wayansu rancen kuɗi suke yi ta hanyar Pampe ko kuma Ope ko Kuda zuwa sauransu. Ana rance kuɗi a kansu a sayar da waya kun ka saya. Yanda za ku yi ku magance wannan matsala, to ku biyo mu kamar haka ku gani. To sai ka biyo mu ka je direct setting wayanka, sai ka danna wajen security wayanka. To sai ka je ka duba device admin. To wannan da yake kasa da shine security plugin, sai ka shige shi. To yanda za ka yi yanzu shine yanda ka ganshi aka, sai ka yi activate din shi shine esyba plugin. Sai ka danna activate din nan, zaka ga activate din nan, sai ka danna activate, sai ka activate din shi. Idan ka activate din shi, ka maganin shi, da ka magance shi ba zai ma wayanka komai ba. Amma yanda yake aka ba activate yake ba aka. To amma idan ka activate din shi, ka magance matsalan shi na hanya guda, ka rabu da matsalan esyba ta bangare guda, sashi guda na anyan shi kenan. To kofa ta biyu na kamar Pampe kenan. Pampe yana da hanyoyi da yawa wanda za su kulle maka waya, kuma a hanyar nan ba za ka samu ka cire shi ba, domin shi Pampe suna dangantaka da esyba. Yanda za ku samu ku cire na Pampe da sauransu, sai ku biyo mu video na gaba. Idan kuna son ku dinga ganin bidiyon mu wanda muka daura, sai ku dinga danna mana subscribe, sannan ku dinga yin share din shi. Idan kuna share din shi kuna danna subscribe, idan muka daura za ku dinga anzarin ganewa. Saboda haka ku dinga danna mana subscribe, ku dinga danna mana sharing, ku dinga danna mana liking. Idan muka daura za ku dinga anzarin gani da wuri. Sai kun zo video namu na gaba.